fara ko wannan mitin din gani ne yanayin makarantun ya canza, yanayin aikin da koyarwar ya canza, musamman ma yadda yanayin ɗalibai sun yi karancin zuwa makaranta yanzu saboda suna zuwa gona. Ya kamata a ce mu ƙara ƙarfafa ma iyayen yaran nan su dinga zuwa makaranta. Ba maganar zuwa noma ba ne ba, maganar zuwa noma ba ta da muhimmanci ba, tana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata mu rubuta musu takarda so da su zo mu zona da su mu tattauna da su. Me kuke ganin ya kamata yi? Gaskiya kan malam ya kamata a tura musu takardar nan su zo a zauna da su a yi magana. Kuma ni a tunani na malam kamar har da ƙarin lalacewar makarantar ya sanya ba su zuwa yaran, ba don komai ba. Zaka ga wancan block din shi ya ma lalace ga baki daya, wayan ajin kuma babu silin shi ma ya zazzago, in ana ruwa ma cika yake yi. So a tunani na kaga idan yaran ba su zuwa makaranta, gwamnati ba za ta iya taimaka mana ta gyara mana makarantar nan ba. Dole ne sai yaran suna zuwa makaranta sannan muke da dama da za mu miƙa kokenmu ga gwamnati ta taimaka mana. Ai ko da hakan ma ya kamata a ce mu ma mun ƙara ƙarfafa ma iyayen ɗaliban nan gwiwa, saboda su aike sa su suke zuwa gona. Tun dai in muna ƙarfafa musu gwiwa muna nuna musu cewa lallai zuwa makarantar yaran yana da matuƙar muhimmanci, kun ga za su dinga sa yaran nan suna zuwa makaranta, ko ba haka ba? Ranka ne daman hakan shi ya kamata mu rubuta takarda mu tura wa iyayen yaran nan su zo mu zauna da su mu ji mai matsalar su mai damuwar su game da zuwa yaran makaranta. Kuma in ka lura yanzu wancan block din kamar yadda Aisha ta ce, wancan block din baki da block ɗaya muke amfani yanzu, aji block ɗaya ma aji ɗaya duka baki ɗaya muke haɗe su mu cakuɗe. Kaga in suna zuwa din kaga ɗayan ajin ma za mu iya buɗe shi. Haka shine abin da ya kamata kenan gaskiya. shi kenan, Allah ya yarda. Insha Allah. Kuma haka shawara ce, saboda makaranta ilimi yana da matukar muhimmanci musamman ma wannan zamani. Kaga a cikin wannan da suke ganin cewa suna tura yara gona, ba wai gonan ba ta da matukar muhimmanci bane ba, tana da muhimmanci ita ma sosai. Wata amma a cikin ilimin ma ana samun yadda za ka ƙara haɓaka gonarka, ka ƙara bunƙasa gonarka sosai da irin abubuwan da ya kamata ka samu gona. Ka fahimta? Kuma ni malam ka san abin da nake gani, idan yaran ba su zuwa ta ya gwamnati za ta iya taimakawa makarantar nan ta gyara mana ita? Ni ma abin da na gani ba zai yiwu ba. Dole idan muna so gwamnati ta taimake mu ta gyara mana makarantar nan sai mun jawo hankalin yara suna zuwa makarantar, sannan gwamnati za ta taimake mu ta gyara mana ita. Ai abin da za ka lura da shi wurin zaman karatun ma babu. Shine